أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد yan uwa a cikin darasinmu na huruful hija'iyya ko tarkib mun yi bayani cewa akwai wasu harufa a ciki wanda ana iya rubuta su da wani sifa daban ba irin kamar yadda muka koyar a cikin karatu ba, wato suna iya zuwa da wani zane daban ko kuma wani tsari daban wanda ba shi ka gani a cikin littafin da ka karanta ba ko aka koyar da kai. Idan kana karatu a cikin littafi za ka iya ganin wani harafi ka ɗauka ko wani sabon harafi ne da ba a koyar da kai shi ba. A'a, ba sabon harafi ba ne, kawai harafin ne da ka sani amma an rubuta shi da wani irin tsari daban saboda yanayi da harafin ya samu kanshi ciki. Wani lokacin harafi yakan iya zuwa a farkon kalima, harafi na iya zuwa a tsakiyar kalima, kuma yana iya zuwa a ƙarshen kalima. Misali kamar harafi na kafun. Harafi na kafun idan ya zo a farkon kalima akwai yadda ake rubuta shi, idan ya zo a tsakiyar kalima akwai yadda ake rubuta shi, idan ya zo a ƙarshen kalima akwai yadda ake rubuta shi. To shi harafi na kafun yawanci ana koyar da shi ne a cikin tsari na alifun ba'un. Ana koyar da shi ne misali yadda yake zuwa a ƙarshen kalima. A ƙarshen kalima yadda harafin yake zuwa yana iya zuwa a wannan siffan ne, amma akwai kafin yana iya zuwa a tsakiyar kalima. Misali wannan harafi na kafin da aka gani a nan mai kama da lamun da kuma wani ɗan abu mai kama da hamza a tsakiya, wannan galibi yadda aka gan shi aka zana shi nan yana zuwa ƙarshen kalima ne, amma idan ya zuwa tsakiya ba zai yi a rubuta shi haka ba. Kalima in ya zuwa tsakiyar kalima, wato kalima a larabci muna nufin harafi biyu kenan. In ka hada harafi guda biyu shine zai baka kalima, kamar sunan mutum ko aiki da makamantansu. wannan kafin da aka gani a nan yawanci ko kuma tsarin da aka rubuta shi a nan tsari ne da yake zuwa a ƙarshen kalima, a ƙarshen kalima kawai. Amma in ya zo a farkon kalima ba zai a rubuta shi haka ba, sai dai a rubuta shi a ɗauko, ko kuma in ya zo a farkon kalima misali afuwan, idan ka duba kalima ka ga kafin ne farko, to ana rubuta shi ne da wannan tsarin na biyu. Gashi nan na nuna da wannan abin, da wannan tsarin yake zuwa inda ya zo farkon kalima ne. In kuma a tsakiyar kalima ya zo ana rubuta shi da wannan tsarin, wato da wannan salo na ƙasa din, haka ake rubuta shi. Wato ya zo tsakiya ne, bayan shi akwai abu, bayan shi akwai harafi da aka hada da shi ta baya, haka ta gaba ma akwai harafi da aka hada da shi, aka hada masa, to sai a rubuta shi da wannan salo din. Kuma shi wannan na tsakiyan ana iya rubuta shi a tsaki, yana iya zuwa tsakiyan kalima, amma mafi yawanci dai haka ake rubuta. wannan na ƙarshe shi ne ake rubutawa idan ya zamto dole sai ya zuwa tsakiyan kalima, wato ta bayan shi akwai kalima, ta gaban shi ma da kalima. Amma idan a ƙarshe zo mafi yawanci ana amfani da na sama ne. Akan yi amfani da na tsakiya, kuma akan yi amfani da na ƙarshe. Wato a takaice wannan kafin na tsakiya da na ƙarshe za su yi zuwa a kowane hali, za su iya zuwa tsakiyan kalima ko farkon kalima ko ƙarshen kalima, waɗannan guda biyu na ƙarshe. Amma na saman nan shi baya zuwa sai a ƙarshen kalima, ba zai ka hada masa abu ta gaba ba, dole sai dai ta bayan shi ka haɗo masa harafi ta baya. Shi wannan na ƙarshe kenan. Sai kuma harafi na ha'un wanda ke fitowa daga ƙirji, ha'un mai kama da ha'un. Shi kuma ha'un ga salon da aka koyar da shi a cikin huruful hija'iyya. Wannan salo da aka gani a nan salo ne wanda yana iya zuwa ko kuma ana iya haɗa masa harafi ta baya da kuma ta gaba, duk yana yi. Misali in ka duba kalma ta Allahumma misali, za ka ga akwai ha a wurin, kuma ta gaban a cikin kalima na Allahumma daga gaba ɗin harafin mimun ne, ta baya kuma lamun ne, sai wannan harafin ya zuwa tsakiya. To wannan ma shine na ƙasan shi ma shine ga yadda yake zuwa tsakiyar kalima. Idan ya zo tsakiyar kalima ga yadda yake komawa, wato in haɗo masa harafi ta baya ko kuma an haɗo masa ta gaba. Idan kuma ya zo shine last
wato shine karshe wanda daga bayan shi babu wani harafi ga yadda ake rubuta shi. A nan ya zo karshe ne amma ta gabansa babu harafi sai dai ta baya. Ta baya akan iya hada masa harafi, misali kamar ka ce ilahu ko kuma allahu, kun ga ta baya akwai harafi da aka hada da shi, amma ta gaba ba zai yi ka hada harafi ba. Sai kuma na karshe, shi wannan na karshe yana zuwa shi kadai ne, shi kadai yake zuwa, ta bayansa babu wani harafi da aka hada, haka zalika ta gaba ma babu wani harafi da aka hada masa. Duk waɗannan harufa guda hudu duka ha'un ne. Ha'un da Hausa na ce ha babba. Sai kuma harafi na ya'un, shi ma ga salon da ake rubuta ya'un. Wannan ana iya hada masa harafi ta baya, ta gaba ba zai ka hada masa harafi ba, wannan ya'un din. Sai na biyunsa, wannan na biyun za ka iya hada masa harafi ta baya da kuma ta gaba, duk zai, wato zai iya zuwa tsakiya kenan wannan. Amma wannan sai dai zuwa a ƙarshe, a ƙarshen kalima yake zuwa, kuma baya zuwa a farkon kalima. Wannan ba za ka gan shi a farkon kalima da wannan sifan ba, sai dai da wannan sifan. Indiya farkon kalima ne, sai dai ya kawo wannan sifan a hada masa abu ta gabansa. Wannan shine game da harafi na ya'un. Sai kuma akwai wasu abubuwan daban da suka shafi harafi na huruful hija'iyya, musamman kamar harafi na, misali harafi na hamza. A cikin darasin da muka yi mun yi bayani, muka ce harafi na alifun kuma gashi an daura masa hamza a sama, kuma har ila yau ga hamzan a nan wurin, a nan gashi nan a saman alifun kuma gashi nan a nan. To wannan kawai sabani ne na malamai wajen makarijul huruf, wato kowane harafi a ina yake fita. Malamai sun yi sabani, shine kawo dalilin ake daura hamzan gaba ɗaya nan. Wanda yake ganin kawai duk mafitan su ɗaya ne, ko kuma da hamza da abin nan duk abu ɗaya ne, sai ka daura shi a sama. Kuma wani lokacin akan iya rubuta wawun, wannan wawun da fataha, a daura masa hamza a saman shi kamar yadda aka ma alifun. To idan aka ga haka, furucin kawai zai zama a ne, a, bara a cewa ba, duk daga wawun ya bayyana, amma a za a ce. Yawa, wannan shine a dagace. Sauran abubuwan da suka shafi huruf za mu yi bayani a darussanmu na gaba insha Allah.